To da kai maganar an tada hargitsi a ita ƙaramar hukumar Tarauni, ina jami'an tsaro suke duba da haƙƙin su ne su tabbatar da tsaro a kowace mazaɓa kamar yadda gwamnatin tarayya ta sharɗanta musu. Ka san irin wannan abu ne kan zuwa bakatatan ba tare da ainihin ka sami wani information ba, sakamakon jami'an tsaro zai iya cewa zai je can zai je can zai je can a matsayin yana ward ɗaya kenan, ka gane abin da nake nufi. To sai ta kai ta kawo kamar a ce yaran nan za su zo su fasa akwatu ko kuma su zo su tada hankalin jama'a a guri domin su samar da wani abin da aka turo su. Jami'an tsaro zai iya kanyi ankara sun yi sun bar gurin. Kamar jiya da muka gani na karanta a BBC, wasu sun shigo, Fulani sun shigo wai jihar Kano, sun zo su tada tarzoma a yau zaɓe kenan. To Allah cikin ikonsa mun gode wa Ubangiji, kuma mun gode wa jami'an tsaro, cikin ƙanƙanin lokaci suka yi duƙaƙe suka cafke wa'annan mutanen. A nan na gansu, ni kaina haida na ɗauko su sakamakon me ina ɗan buƙatar in ga suwaye. Duk ba 'yan namu bane, ba 'yan Kano bane ba. To irin wannan ire-iren wayannan yara, musamman ma yara za a ba su ko kuɗi ko wani abin nan, wai a ce wai su zaɓi wasu. Hakan kuskure ne, ko ta tada hankali, wai a ce za ana wani abu wai na tada hankali ko sakamakon zaɓe. Idan aka zo aka ba ku naira 1,000, 2,000, 3,000 kun zo kun tada hankali, idan suka tafi da sun ɗare kujerar nan, wallahi ba su ƙara ganin ku ba. To ko kaɗan. To amma na ganka a gun zaɓe, to duba da yadda zaɓen yake gudana, a tunaninka da hasashenka wa kake gani kamar zai samu wannan jagoranci na jihar Kano? To wannan abin da ka faɗa hasashe ne ka ce, kuma in dai hasashe za mu iya gaya maka abin da ma baka tunani. Amma da yake ka san hukuma ta ce kada ta samu wani wanda ya sanar da sakamako idan ba ita ta faɗa ba. Gaskiya. To amma gaskiya analisin yadda muke gani, kai ka san wanda zai ci a analisin. Ni ban san wanda zai ci ba. Kai ma baka sani ba, kuma ne kake so na faɗa in ce wai ga wanda zai ci. Banda abinka, kawai alƙiblar zaben yau yanda ya karkata, duk wanda ya san alƙiblar zaɓe ya san inda ainihin zaben nan ya dosa, saboda za ka ga an samu sakamako mai kyau, musamman ma wurare. Alhamdulillahi, wuraren cikin gari sun dan ba da gudunmawa sosai, wanda 'yan unguwa ne suka haɗe kansu. Duk wani bako da ya zo zai tadar musu da tarzoma, sukan kokari su kau da shi. Kamar akwatuna da na je na zaɓe a cikin gari nan, aikawa namba 03 da na je na yi, lokacin da na je rigima ake akan akwatin, ba masu dangwalawar, amma saboda me rigima ake akan akwatin, me yasa kaza, me yasa kaza, me yasa kaza. Mutane da yawa, ka gane, akwai wasu mutane da suke jahilta kansu, majority dan abin da bai kai ta karya ba. Yanzu muna tare da kai, zan zo in ce wane nake so, wane nake so, mu tsaya mai wasa mai raha. In zaɓe ya zo in dankala wanda Allah ya bawa, sai mu masa addu'a. Amma ka zo ka ce kai ga naka, in ba shi ba dole sai dai kai kaza, sai kai kaza, ka daɗe ba kai ba. To alhamdulillah, gurin da na yi zaɓe na samu nasara sosai, kuma na yi zaɓe na cikin kwanciyar hankali, domin na je na tadda rikici na ɗan ba da ɗan lokaci, gurin ya saisaita. Ni aka fara cewa a ce aka yi Alhaji zo ka dangwala, kaga alhamdulillah. Wannan gaskiya ya yi kyau sosai. Wani fata za ka yi wa su wa'annan 'yan takarkaru da muke da su, musamman a birnin jihar Kano? To gaskiya duk wanda Allah ya ba mu ne mafatan alkhairi, kuma za mu ci Ubangiji Allah ya ba shi iko rikon ragamar da ya ɗauka, ko in ce alkawarin da ya ɗauka. Ka ce za ka taimaka kaza, za ka taimaka kaza, za ka taimaka kaza, amma fara ga Allah ba zan ɓoye ma ba, ni ban zaɓi wayanda suke mulki ba. Gaskiya ne, dama kowa da ra'ayinsa, ban zaɓe su ba, kuma kowa yana da 'yancin ya dangwala wanda yake so. Yauwa, ina da 'yancin in dangwala wanda nake so. Ni ɗan kasuwa ne, ba wai ma'aikacin gwamnati ba, ko a ce talakan gwamnati. Ni ba shi ba ne, ɗan kasuwa ne. To mun gode da wannan lokaci da ka bamu, da muka samu muka ji daga bakinka da wannan tattaunawar da muka gabatar. Assalamu.